A makon da ya gabata idan kuna biye da mu za ku ji mun tsaya a inda Husna da Fatima suke takaddama akan kayan da za su sa su je wajen albashir. Yanzu kam za mu dora. Sanadin Kawa, Sanadin Kawa, Sanadin Kawa, soyayya ta zamto mata illa, ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin Kawa ta fada damuwa, ina kuke 'yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin Kawa, Sanadin Kawa. Fatima ta ce, ni fa da gaske da su zan je. Husna ta ce, ji wulakanci wani irin da su kuma ba ga can kaya masu kyau na ketare ne wanda na aro mana ba? Fatima ta ce, to ni ba su yi min ba. Tunda ba biki zan je ba, ai hijabi zan sa. Husna ta saki baki tana kallanta ta ce cabdi, amma wallahi baki da hankali Fatima. Fatima ta ce, naji. Daga haka suka shige gidan su Nafisa. Nafisa da ke wanke-wanke ta taso ta ce, la Fatima yau ke ce a gidan namu? Fatima ta ce, mana tunda ke ba kya son zuwa. Nafisa ta ce, Allah sarki ba haka bane Fatima, har yanzu jikin umma sai a hankali, kin ga ko islamiya ma bana zuwa. Fatima ta ce, ayya wallahi ni ma ban sani ba, ai da na zo duba ta, kuma ko shekaran jiya sai da ammi ta tambaye ni jikinta na ce da sauki. Nafisa ta ce, ai kam sai dai mu gode wa Allah. Daga ina kuke haka? Fatima ta kalli Husna da ta samu wuri ta zauna akan kujera ta ce, daga gida mana. Nafisa ta kalli Husna ita ma ta ce, sannu. Nafisa ta ce, sanninki ya su inna, babu yabo babu fallasa. Ta ce alhamdulillah. Fatima ba ta da kawar da ta wuce Nafisa a da, tunda suka haɗu da Husna a bikin wata kawarsu. Husna tana ce mata har sai da suka kulla kawance, wanda lokaci ɗaya Husna ta yi kusan raba ta da Nafisa, dan a dalilin Husna sai da suka yi faɗa da Nafisa kan yawan ba ta shawarar da take yi akan tarayyar su da Husna, domin ba ta da kamun kai ko kaɗan. Nafisa yarinya ce mai hankali da nutsuwa sosai. Ammi ke son halakarsu da Fatima, sai dai tunda suka haɗu da Husna alakarsu ta ja baya sosai da Nafisa. A tunaninta Husna ta fita wayewa. Husna da ta haɗe fuska ta miƙe ta ce, kinga yamma fa tana yi, tunda ke ba za ki canza kayan ba, bari ni in shiga in canza mu wuce. Nafisa ta ce, ina za ku je? Husna ta yi taraf ta karfe ta ce, zumunci. Nafisa ba ta ce komai ba. Husna ta shiga ɗakin su Nafisa da ledar kayan a hannunta. Fatima ta miƙe ta bi ta shiga ɗakin domin ta gyara fuskarta. Nafisa tsaye take a kofar ɗakin tana kallon su, ganin uban kwalliyar da Husna take da shegun kayan da ta saka. Tuni Fatima ta gama kwalliyar tata, ta zauna tana kallon Husna har ta gama sannan suka fito. Tana kallon Nafisa da ta kasa daina kallon su, ta ce, unguwa za mu je sai mun dawo Nafi. Shiru Nafisa ta yi can ta ce, ok. Nafisa ta ce, shigo mu ɗanyi magana. Fatima ta bi Nafisa suka koma ɗakin su. Nafisa na kallon ta da damuwa ta ce, ina za ku je Fatima? Fatima ta dariya ta ce, ke ba fa ko ina za mu je ba, gidan wata ƙawarta za mu je. Nafisa ta yi shiru can ta ce, to shikenan amma fa ki kula please, kin ji? Daga haka ta ɗanyi dariya ta ce, to Ami. Daga haka ta ficewarta tana cewa sai mun yi waya. A bakin sauro ta tadda Husna tana ta faman cika tana batsewa, tana ta dariya ta jata suka bar gidan. Masifa Husna ta ringa yi tana zagin Nafisa har suka fita titi. A nan Fatima ta kira Albashir ya katse ya kira ta, tana ɗagawa ta sa handsfree ta ce, yanzu nan zan fito. Ya ce, ok, karki takura wa kanki, yanzu turo mun adres din naki in turo direban mu sai ya zo ya dauke ki. Ta ce ok. Daga haka ta katse kiran ta ce, ke ina na sani a Abuja da zan tsaya direba ya zo ya dauke ni. Husna ta kwace wayar ta ce, bari in sa masa adres din gidan su Sadiya. Hakan ta tura suka hau mota zuwa cikin garin Abuja. Tun ba su karasa ba aka kira su da wata lamba aka ce da su Albashir ne ya turo a dauke su, kuma ya kusan zuwa adres din. Fatima ta ce, alright sai ka karaso. Cikin sa'a suka isa daidai gun kafin shi ya karaso. Husna ta ce, ke ki kira sa ki ce mai a bakin titi zai jira kada ya zo ya gan matsayi. Da sauri Fatima ta kira sa ta sanar da shi abin da Husna ta ce. Ya ce, ai ina bakin titin ma yanzu haka. Ta ce, to jira yanzu nan zan fito. Daga haka ta katse wayar, da kafa suka karasa har bakin titin. Ta kuma kiransa ya gaya mata irin motar da ya zo da ita. Ta katse wayar sannan ta nufi motar. Husna kwa na biye da ita, kallon mutumin kawai take da ke cikin motar, tana mamakin shin wai shine direban. Kallo ɗaya ya musu ya ɗauke kansa. Ta ce, da kai muka gama waya yanzu? Ya kuma kallon su ya ce, ni ne wanda dakta ya turo na ɗauke ku. Ya kalli Husna ya ce, wace ce ma a cikin kutukunna?
ta ce ni ce. Ya kalli Husna ya ce mutum ɗaya aka umarce ni ɗauka, ban sanya zaki da ƙawar taki ba. Da sauri ta ce no, tare muke kuma raka ni za ta yi. Ya girgiza kai ya ce kin taɓa ganin inda yaro ya tsallake umarnin mai gidansa? Rasa abin cewa Fatima ta yi mamaki ya cika ta. Can ta kalli Husna da ta maraice. Husna ta ce amma bawan Allah Aminiya ta ce fa ka kira sa ka kare masa bayani ka ce raka ta kawai zan yi ko da ba zan shiga ciki ba. Ya kalle ta ya ce ba umarnin da aka bani ba kenan, sai dai ta kira sa ta faɗa masa da kanta. Fatima ta ɗere ta dalin lambarsa ya katse ya kira ta tana ɗagawa ta ce hi, I am coming over with my friend fa. Sannan kuma ya katse ta da sauri ya ce no, that is not our deal. Sannan kuma ban sanarwa da 'yan gidanmu zaki zo da ƙawarki ba. Kasa cewa komai ta yi. Husna da ƙirsi ya rage hawaye ya zubo mata ta ce ƙawarta ce ni fa wallahi. Ya ce ban fa sanar a gidanmu za ta zo da ƙawarta bane shi yasa. Husna ta ja tsaki kafin ta ce komai ya katse wayar. Ta mayar da wayar ta da jika tana kallon Husna ta ce mu wuce gida. Husna ta ce gida kuma? Fatima ta ce ba zan je ko ina ba. Janta da sauri Husna ta yi gefe ta ce ke ki ji shashasha za ki tona mana asiri. Ke baki ga irin motar da aka turo ɗaukan ki ba? Babu zancen mu koma gida malama, kawai shiga ku wuce. Ni na haƙura zan shiga gidan su Sadiya sai in jira ki, amma ki min alƙawari duk abin da ke samu da ba daidai zami ba za ki ɓoye min komai ba. Fatima ta yi shiru tana kallanta. Husna ta kwantar da murya ta ce kar ki ce min a'a, wannan ita ce kaɗai damar mu da muke da ita wallahi. In dai ni ce wallahi na haƙura ki je kawai. Daga haka ta ji hannunta zuwa bakin motar tana kallon wanda ke zaune a mazaunin direba ta ce to shikenan Allah ya kiyaye, she will go alone tunda bai so na bita. Daga haka ta ja Fatima zuwa gaban motar ta buɗe mata ta shiga ta rufe tana ƙara leƙen motar. Direban kwa ya ja motar. Husna ta ringa ɗagawa Fatima hannu tana ta murmushi. Fatima dai bata ce komai ba amma ban da faɗuwar gaba. Duka a nan zamu jalin zamun shirin mai suna Sanadin Kawa. Sanadin Kawa. Oh oh. Sanadin Kawa. Sanadin Kawa, soyayya ta zamto mata illa. Ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin Kawa ta fada damuwa. Ina kuke 'yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin Kawa. Oh oh. Sanadin Kawa.